kafi duniya, wallahi kafi duniya da bincikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Kuwa uba fansa kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni. A babu yau an samu da ta jimami, mun haɗu min yau da'ira a tabarmi, dan kishin kiblar rijali takalmi, na wanda ɗan babansa ta baba har ummi, da ce yayi kura gwara ma a yanka ni. Fansa a kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni. Takalmin nan da Ubangiji ya inganta, sakamakon zaman da ya yi bunga darata, yau wasu jahilai cikakku na maha'inta sun dage wai darajarsa za su kaskanta, fatawa ce suke irin ta masu dodanni. Kafi duniya, wallahi kafi duniya da bincikin ta takalmi na Mustapha Mahmudu Sayyidul Kauni. Kuwa